bakon jamilin gwanki da shi da bakon rambo na bangaren gurmada. Bakon jamilin gwanki daga bangaren jamus, bakon rambo daga bangaren gurmada. Ni kalaya Allah shi kare, dama ce ya buge bakon jamilin gwanki, yau gashi ya ba shi fansa. Bakon rambo ya ba bakon jamilin gwanki fansa yau, sai ya buge shi yau kuma ya ba shi fansa. Sanya za a kaya ko a kara mai ko ya rama a daidaro, gare ta nan ana yi, alamu dan ban za ta yi kyau, ana dafa-dafa. Dafa mugun wasa ana bakon jamilin gwanki shi aka ba fansa. Bakon jamilin gwanki, bakon rambo, wannan nan da ake dafa-dafa duk wanda aka sama lalle ko ba lalle ba ne zai kai labari. Dafa-dafa mugun dambe, dafa-dafa mugun dambe, dafa-dafa mugun dambe, dafa-dafa mugun dambe. Ana ta kawo ma bakon jamilin gwanki dambe amma baya son naushi, ko yana gudun kada bakon rambo ya fara mai. 1-0 ake ce ya buge shi, ya buge bakon jamilin gwanki.